Jama'a, 'yan uwa da abokanan arziki, abokanan hayya da abokanan soki burutsu da abokanan mutunci, wannan sanarwa ce daga baki na zan yi akan bikinmu ni da Alpha. Yawwa, wato Alpha Charles Borno, yawwa ni Jifre Charlemagne Kano State Material, yau cewar duk waɗanda suke ƙoƙarin siyan anko su dakata. Me nace? Duk waɗanda suke son ƙoƙarin siyan anko na bikin nan, wala a gurin manaja na ko a gurin ita amaryar, a dakata. Saboda me? Saboda ni da ita ba mi general check-up ba mi blood test ba, kuma ba mi general check-up ba. So na yi amfani da wannan daman ne yau, saboda mutane wayoyin buga mun wayan da ake yayi yawa. Yaushe ne an sa rana, hayya menene wane ne, maganganu dai sun yawa, kiran waya yayi yawa. So kowa dai ya saurara yauwa da wannan maganan tukunna, ku jira mu.